My Waka Production. Ba za a raba ni ba, ni da sanki sai da Zainabul Kubra. Ba za a raba ni ba, ni da sanki sai da Zainabul Kubra. Ba za a raba ni ba, ni da sanki sai da Zainabul Kubra. Karari kamani halara in je ni gurin zuwa, inda ake zuwa babu daɗi kafin mutuwa. Kuma san hakan shine daidai ku ji yan uwa. Bana ka rika mani gunka na zo ina ta bara. Kai abun da tun shi kake ta yi, ya jabaru ya kafi ni ma a sakan ayi. Ta har alihi da sabon sabuwayi sun rike gaskiya, shi ya saka shi ko ina mun wuce kowa. Abi hani ke nake so na san an gama, babu wacce zan sa a kalbi na mai azama. Bayan ke kuwa kuna baiwa fansar rayya zakira. A ya shirafan mu ni hanyar kwada hauko ya lamuni, sannu da war haka ya wali Amadu Sandani. Sannan dan uwa a gare shi Zilani ina wuni, duk mu yi kas da kai kawai barhama nake nufi duk mu lura. Ba za a raba ni ba, ni da sanki sai da Zainabul Kubra. Ba na yin gudu ko na ja baya in ga kanan, ba na fargaban komai wallahi a can da nan. Dan na jingina da bango mai sandan adanan. Babban rago baba ga Jamila har da Aisha Humaira. Sai da Zainaba na tunaki a ranar Karbala, kin ga abubuwa da yawa a ranar Karbala. Sai da Zainaba labbaiki ta gaske akila, yar Ali Haidara jika gurin su Khadijatul Kubra. Gashi kina gani a gabanki yayyo kabara, gashi a ƙas ana jan ku ƴaƴan sai da lebo shira. Tun daga can kufa har zuwa shamun gashi a ƙas ana yin kura. Ranar Karbala ranar kunci ce yan uwa, ranar aka kashe Imamu Hussein muje zuwa. Sannan sayyadi auduga Mahamudu Kainuwa, sannu da war haka sayyada Zainaba na gaida ke yar Zara. Ba za a raba ni ba, ni da sanki sai da Zainabul Kubra. Babu a duniya wadda ta kai Zainabu shan wuya, ta ga masifuka nau'i yar Safiya. Duk gatanta an kai su kasa idanta tana biya. Tun ma martama wayo Allah Zainaba kin yi shura. Girma ya tike a gaban ki bintu Imam Ali, mai kyawun zuba ga haske mai kyan walwali. Ƴaƴan shugaba a cikin ku zan kura shagali, ku na rike kawai alil baitin sayyidul waran Zahara. Ba za a raba ni ba, ni da sanki sai da Zainabul Kubra. Duk mai ja da ke ba shakka zai ci jahannama. Ƴaƴan sayyada masu ma taskar rahama. Nai alƙawari zan yaba miki yanzu da anjima. Sannan kafin ilahi jinin Mahamudu 'yar gidan Haidara.
sayyidatul bashar girman ku daban da bayi ƴaƴan nurul anwar ranar layira wanda ke da ku zai alfahar gani a bari kawai lamarin ku sai Allahu sai Zahra ni da abun kauna dan uwa ka gama mai baiti sannan jama'ar shababul bai da garanti inda duk masu samu Allah ka bar mu a tare da Zahra basmala tana safar ko karshe katama ku yi mani afuwa masana ni ba na gardama